masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a tashar mu mai albarka. A yau kuma za ku ci gaba da kallon karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin Modibo Mauludu Modibo Saitula tare da mai ja masa baki Hafiz Aliyu Modibo Mauludu wanda ke gudanarwa a babbar masallacin Alhaji Miji Yakubu Mama Bello Adamawa State. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة فأنقذكم منها وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. جمعوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wadda ba ta da iyaka bisa ni'imominsa waɗanda ba su da iyaka, wanda ya kaddara sake haduwanmu a wannan lokaci da muke jin bayanai daga cikin littafinsa mai girma Al-Qur'anul Karim. Muna cikin suratu Ali Imran. A karatunmu da ya gabata mun yi bayani daga cikin ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ku masu imani ku ji tsoron Allah hakikanin tsoronsa kuma kada ku yarda ku mutu in ba kuna musulmai ba. Kamar yadda muka shaƙi dai waɗannan ayoyi sun sauka ne lokacin da Allah ya sa annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya sasanta tsakanin Ausu, dangin Banu Ausu da Banu Khazraj da waɗannan ayoyin don saɓani da ya so ya shiga tsakaninsu har sun yi kusa su yaƙi juna. Muna cikin ayoyin dai har yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya shi a ayar karatunmu na jiya, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Duk da yake ayoyin sun sauka ne game da Bani Ausu da Bani Khazraj, amma dai mun sani ba su gushe ba mu ma suna magana a kanmu sauran musulmin duniya har duniya ta nade. Aya da muka tashi a kanta ma saukansu lokaci ɗaya ne.
Allah subhanahu wa ta'ala shi wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku rigi igiyar Allah gaba ɗayanku, kada ku rarraba. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yana umurtar su Banu Ausin da Banu Khazraj su haɗu su riƙe igiyar Allah wanda ita ce addini, su riƙe ta a haɗe, kada su yadda su rarraba, su yi saɓani tsakaninsu har su yi tunanin za su yaƙi juna. Haka ma mun sauran musulmai gaba ɗaya Allah yana koyar da mu kenan mu riƙe igiyar Allah wanda ita ce addinin musulunci. A wata fassara ana cewa alƙur'ani duka dai manufar ɗaya ne. Mu riƙe igiyar Allah gaba ɗayanmu muna haɗe, kada mu rarraba. Jami'a ya kasance muna tare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo hadisai da yawa waɗanda suke koyar da mu haɗuwa, waɗanda suke hana mu rarrabuwa. Daga ciki yana cewa a wani hadisi, alaikum bil jama'a fa inna lillahi ma'al jama'a. Ashe na hore ku da haɗuwa da jama'a, ku musulmai ku zama kuna haɗe, sani ƙarfin Allah da taimakonsa yana tare da jama'a. A wani wuri yana cewa na hore ku da haɗuwa, ku sani shaidani ya fi son rarrabuwa. Har ya ce a wani wuri shaidani ya fi kusa da mutane biyu akan mutane uku. Shaidani ya fi kusa da mutane uku akan mutane biyar, har ya zuwa sama ne. Duk lokacin da musulmai suka haɗu su goma, to shaidani ya fi jin tsoronsu a kan idan su biyar ne. Haka abin yake tafiya. A wani wuri annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aljama'atu rahmatun wal furqatu adab. Jama'a rahama ce, kuma rarrabuwa tamkar azaba ce. Wato don a karantar da mu haɗuwa, shi yasa Allah ya ɗora mana jam'in sallah sau 5 a kowane wuni. Tsakanin dare da rana za mu haɗu mu yi sallah sau 5 a haɗe, limamin mu ɗaya, karatunsa ya wadatar da mu. Idan ya yi ruku'i mu haɗu mu yi, idan ya yi sujjada mu haɗu mu yi, idan ya ɗagu mu haɗu mu ɗagu. Wannan duka yana nuna mana haɗuwa ne cikin musulunci. Shi yasa idan an yi sati, mako ya cika, to dama mutane kowace anguwa suna haɗuwa su yi sallar jami'i lokaci 5 a kwana 6. Idan ranar Juma'a ta zo sai a je a haɗu, wato anguwoyi daban-daban, anguwanni daban-daban, mutanen anguwanni daban-daban sai mu zo mu haɗu a masallacin Juma'a, mu haɗu sai mu ji wa'azi daga liman shine khutba, kuma mu yi sallah gaba ɗaya mu ga mutanen anguwa kaza, ga mutanen anguwa kaza, ga mutanen anguwa kaza, mu haɗu mu yi jam'i sallar Juma'a tare, mu gaggaisa da juna, mu girmama juna, mu nuna wa junanmu ƙauna. Ko waɗanne mutane, dama a sallar jami'i ko waɗanne mutanen gida su zo su haɗu da sauran mutanen wancan gida, su nuna wa juna soyayya da ƙauna da girmamawa har sau 5 a kowane yini, wato kowane tsakanin dare da rana. To hakan nan idan sati ya kewayo sai mu haɗu a sallar Juma'a, mutanen anguwanni daban-daban, mu yi sallah tare, mu saurari hudubar liman wanda wa'azi ne a gare mu tare, mu nuna wa junanmu so da ƙauna da girmamawa, mu gaggaisa, mu kowanne mutanen anguwa su samu labarin yan uwansu mutanen wata anguwa. Hakan nan ne har ya zuwa idan shekara ta kewayo an yi azumin Ramadana, ƙarshen azumin sai mu haɗu garuruka daban-daban, yanzu kan ba ma unguwanni ba, mutanen gari kaza da mutanen gari kaza da mutanen gari kaza, sai mu haɗu mu yi sallan idi na azumi, mu girmama juna daga garuruka daban-daban, mu nuna wa junanmu ƙauna da so, sannan mu nuna wa junanmu haɗin kai, sannan mu sama wa junanmu labarai yadda muka yi azumi,
Alhamdulillah karatunmu na yau kuma a nan zai tsaya insha Allah. Mun gode muku bayin Allah, mun gode muku masu bibiyan tashar mu. Muna tunatar da ku game da taɓa mana subscribing tare da alamar ƙararrawa domin samun karance-karancen mu kai tsaye. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.